Na rantse da Allah Annabi Muhammadu idan ba ko wancan esnigan sai mun je mun ci gutsun uwar babansa dan durun uwar babansa mu je mana yana kallo yana wai har mu je kai da kaje ma gurin sigarin me yace maka dan gutsun kai gulafewa oga ina addan nan taka sai da cikin kai oga wala mu je kota ko tsaya bari mu gama gulafi wannan mu je kan shi don hutu. Ayo Allah na ya matse ni fitsari. Ai, so wancan ina kuma in bari ana irin wannan shaye-shayen anan. Ca. Da mai gida na kai. Mai gida? Ko kula ya mana daga yi ka fatun gurin ba. Tumar uba yana ina. Gaskiya gida ko ba gaji wallahi. Ta kwato ta ka kawo mun kaji ka kawo mun namu tsara. Mai gida ban da shi. Yana ina. It is what it is.